Labarin wata mata da ta so ta kashe kishiyarta. Matar nan da ta so ta kashe kishiyarta sai ta ɗauki ƙafarta ta je wajen boka da niyyar a kashe mata kishiyarta. Bokan ya ce ta tafi nan da kwana biyu za ta gani. Sai ta taho. Da ta zaka gida aka yi kwana biyu ta ga matar nan ta ƙi mutuwa tana ta ƙara lafiya sai ta ɗauki ciyarta ta koma wajen boka. Da ta koma wajen bokan sai ta tarar da bokan ba shi da lafiya. Boka ba shi da lafiya. Sai boka ya ƙara ce da ita ta tafi nan da kwana biyu ta dawo. Da ta tafi nan da kwana biyu ta sake dawowa sai ta tarar da bokan ya rasu, rai ya yi halinsa, shikenan ya koma. Darasi: inda boka ne ke yin magani da ba zai mutu ba. Inda boka ne ke yin magani da ya yi wa kansa maganin mutuwa. Inda boka ne ke magani da ya yi wa kansa maganin da ba zai taɓa kwantawa rashin lahiya ba ko da na minti ɗaya ne. Rayuwar yanzu mutane gaba ɗaya sun ɗauki shirka ba komai ba. Duk wanda yake da buƙata baya zuwa ya kai ma Allah buƙatarsa sai dai boka. Wannan abun shirka ne. Man lam yas'alillah yaghdibu alayhi. Duk wanda baya roƙan Allah ya biya masa buƙatunsa, Allah yana fushi da shi. Sannan kuma duk wanda yake zuwa ya kai ma wani Allah buƙatunsa, to wannan yayi shirka, kuma Allah baya tare da wanda ke yin shirka. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce, da bawa zai zo da zunubi cike da sama ko cike da ƙasa, sannan ya nemi gafarar shi, zai gafarta mishi. Amma in bai haɗa shi da komai wajen bauta, ma'ana in baya yi mishi shirka, baya shirka da shi da kowa, kana bauta wa Allah tsakaninka da shi, to duk wani laifi da ka yi tsakaninka da Allah, Allah zai gafarta maka shi. Za ka ga kana roƙon Allah ya biya maka buƙatarka, Allah ya ƙi biya maka buƙatarka. Ta iya yiwuwa ba iya Allah kawai kake roƙo ba, har da boka kake zuwa ka kai ma buƙatarka ya biya maka buƙatarka. In dai ka je wajen boka ya biya maka buƙatarka, ko ka dawo ka roƙi Allah, Allah ba zai biya maka buƙatarka ba, saboda mai ka nuna Allah bai iya ba, boka shine ya yi. Ki sani ko ka sani, wallahi idan ka mutu kana yin shirka za ka shiga wuta. Za ka shiga wuta ko za ki shiga wuta. Allah baya son shirka. Duk abinda kake so ka roƙi Allah ya baka. In dai kana bautawa Allah tsakani da Allah, to ba za ka yi shirka da shi da kowa ba. Musamman mata yanzu da abu kaɗan sai ka ga mace ta je wajen boka. Ko maza 'yan siyasa. Wa'annan su ne mutanen da suka fi kowa shirka. Ki sani ko ka sani, duk wanda ka rike shi ka kai shi wajen boka, abinda za a bashi, zunubin da za a bashi, kai ma daidai da shi za a baka. Ko baka yi ba, in dai har ka riki mutum, to daidai da shi za a baka. In ka taɓa zuwa wajen malami ko wajen boka ka roƙe shi wani abu, to ka yi shirka wa Allah. Wanga shirka na, ba a roƙon kowa sai Allah. Kuma ma Allah yana fushi da mutum in baya roƙonsa. Man lam yas'alillah yaghdibu alayhi. Allah ka raba mu da shirka. Allah ka raba mu da shirka. Masu yi Allah ka shirya su.